da manzo Allah ce iri biyu cikin ƴan wuta a yanzu a zamani na ban gansu ba nan gaba ne za su yace nau'i na farko waɗansu mutane sun rike sanda suna ta dukan bayan Allah malamai suka fassara da cewa su ne azzaliman masu mulki su sace kudin talakawa su kyale talakawa ba ruwan sha babu hanya mai kyau ba wutar lantarki babu ilimi na firamare babu ilimi na abin nan babu magani a asibiti babu a kamusin talakawa ba komai sai kalmar babu ko ba su ita sai a rubuce to mutane na farko kenan na biyu sai ce wani sa'ul kasiyatun ariyat mata gasar tufafi amma tsirara ma'ilatun mumilat ma'ilatun suna tafiya suna rangwada tana tafiya tana canja sunan tafiya don ta ja hankalin duk wanda zai kalle ta in magana za ta yi ta canja murya ta yi wata sirriyar murya don ta ja hankalin mai sauraron ta in tafiya za ta yi ta rinka tafiya kamar tana taka sifirin don ta ja hankalin wanda zai saurare ta ma'ilatun kenan mumilat su suna wannan ɗabi'ar kuma su koya wani wannan ɗabi'ar banza Allah ce wallahi la yajidna rihal janna kamshin aljanna ba za su zuba kamshin aljanna ba za su zuba masu irin wannan ɗabi'ar to abin da ya ba su kamata mu gane kenan